danna subscribes domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai da zarar mun ɗora. Bari mu faro shirin daga babbar kotun jiha da ke zamanta a Mila Road, ƙarƙashin Justice Suleiman Baba na Malam, inda kotun ta ɗage shari'ar faifan bidiyon dala domin yin yankan hanzari bayan da lauyoyin kamfanin jaridar Fair Light da ɗan jarida Jafar da ya zama turu uban watandan da ya saki wancan faifan bidiyo wanda ya jawo kace na ce a faɗin Najeriya. Tun da fara da yayin zaman kotun, lauyoyin Jafar barista ɗan Azumi Muhammad da barista Yuyu Etim sun soki lamirin ganin bakin fuskoki a matsayin lauyoyin da za su tsaya kare gwamna daga cin zarafin da yake cewar an yi masa na sakin wancan fefe. Da farko dai barista Nura Ado Ayagi shine ya shigar da ƙara a matsayin lauyan gwamna, kuma ya nemi a dakatar da sakin fayafayan da suka ringa sauka tamkar ruwan sama, kuma kotun ta amince da bukatarsa, sannan ta nemi a tsahirta da sakin wancan fefe. Sai dai kuma Allah mai zamani, watakila sauyin sabon kwamishina ya sa da zuwa zaman kotun a wannan karan sai aka ga bakin fuska a cikin lauyoyin, alhalin shi barista Ayagi babu shi a ciki. A saboda haka ne lauyoyin Jafar suka yi tawaiwai na ganin ikon Allah wai na kwanciya faɗi. Don haka suka ce an yi wa shari'ar saran kumbuduwa, kuma an yi wa kotun sankame. Don haka suka nemi kotun da ta yi fatali da shari'ar baki ɗaya. Kunshin buƙatar mai mujalladi guda, lauyoyin sun ce babu cikakken bayani na sauya lauyoyi a gaban wannan kotu, balle a baiwa babban lauya Chief Ofiyon ya ɗora daga inda shi barista Ayagi ya tsaya. Lauyoyin sun ci gaba da cewar buƙatar ranar 10 ga watan Satumban shekarar da ta gabata na lauyoyin Ganduje rashin sanin makamar aiki ne wanda ya saba da ka'idojin babbar kotun jihar Kano. Lauyoyin sun ce lama ce da dagaji da rashin nakaltar aiki, don haka suke buƙatar kotun ta yi watsi da ƙarar gaba ɗayanta ba ma tare da ɓata lokaci ba. Yanzu aka je alƙalin kotun Justice Suleiman Baba na Malam ya ɗage shari'ar zuwa gobe Alhamis 28 ga watan Janairun da muke ciki domin yin hukunci akan wannan buƙata ta lauyoyin Jafar waɗanda ke buƙatar a kori wannan ƙara, kamar da yadda wakilinmu na kotu Bashir Muhammad Ino ya rawaito mana.